Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya kai mai saurari, kai kokari ka tsaya ka saurari wannan littafi mai suna Duniyar Mutuwa. Domin littafi ne mai matuƙar amfani, wallahi zai amfane ka. Bayan haka, wannan darasi yana koyar da mu rayuwar mu tana gaba, wato rayuwa bayan mutuwa. Allah ya sa mu dace, amin. Mai rubutun yana cewa, a ɗaya daga cikin tafiye-tafiye na zuwa birnin Riyadh, na yi shirin zuwa filin jirgin sama kafin lokacin tashin jirgin da awa ɗaya. Sai dai cinkoson hanyar da kuma bincike ya sa na makara a tafiyata. Sai na dinga sauri har na isa wajen tsayuwar motoci. Sai na ɗauki katina da sauri. Na yi fakin motata a wurin da ni ban san shin wurin fakin ɗin ma'aikata ne ko na matafiya. Ni dai na sauko daga sauri daga motata, na ɗauki jakata a hannuna. Na shiga abin tafiya. Na isa ɗakin bincike. Na cire duk abin da ke cikin aljihuna na riƙe a hannuna. Na danna na'urar buɗe ƙofa, amma sai na ji sanarwar cewa wai a jikina akwai wani abin da ba zan iya wucewa ba. Ma'ana sai na cire wani abu daga jikina. Sai na shiga damuwa. Can sai na tuna agogona ne ai. Sai na cire, na sake danna na'urar, sai ta buɗe na wuce lafiya. Na isa wajen mai bada tikitin jirgin da sauri. Na ce masa ni matafiyi ne zuwa Riyadh, cikin jirgi mai lamba 1411. Sai ma'aikacin ya ce, ai jirgin ya cika. Sai na ce da shi, don Allah ka taimaka min, ina da alkawari ne wanda ba makawa in halarce shi da wannan dare. Sai ya ce, kada ka yawaita magana, don jirgin ya riga ya cika, kuma babu wanda zai daga maka kafa. Sai na ce hasbi Allah. Na fito daga wajensa, na tsaya ina kallon jirgin, ban da tsimi ban da bara, face ga Allah. Sai tunani ya dinga keto min a kaina cikin sauri. Shin zan bar tafiyan nan ne, ko da in tafi a motata, ko in ɗauki hayar mota in tafi? Sai dai zuciyata ta bani in tafi a motar haya. Sai na samu wani mutum cikin sabuwar mota Camry. Na ce da shi, nawa za ka kai ni Riyadh? Ya ce da ni riyal 500. Na yi ƙoƙarin samun ragi wajensa, amma bai rage komai ba illa riyal 5. Na hau motar ni kaɗai. Na ce da shi ya yi sauri, domin dole ne na isa Riyadh cikin wannan daren. Ni ban sani ba, ashe ƙarshe na cikin awanni ne. Ya ce da ni, sha kurminka, zan yi gudu da kai tamkar tsuntsu. Ai kuwa haka akai. Ya dinga gudu na hauka, don na masa alkawarin idan ya isa Riyadh da ni kafin isha'i, zan ba shi ƙarin kyautar riyal 100 baya ga 450 ɗinsa. Muna tafi muna hira, yana tambaya ta ina tambayarsa, muna raha, don dai kawai mu ɗeba kewar juna. Kwatsam sai mahaifiyata ta faɗo min a kwakwalwata akan in kira ta. Ai kuwa na kira ta, ta ce ina kake ya aba Sara? Sai na bata labarin jirgi da yadda na rasa tafiya ta jirgi, sannan yanzu na hau mota ne don tafiyar. Sai ta yi shiru, wanda hakan ya janyo hankalina. Sai mahaifiyata ta ce, ka kula ya kai ɗana, Allah ya kare min kai daga sharrin abin da ke ɓoye. Sai na ce amin, zan kira ki da zarar na isa insha Allah. Kina da wasiya gare ni ne? Ta ce kasancewar ka lafiya ya tsayin rayuwata. A nan muka kammala waya da ita. Sai na ji wani abu a raina, nake jin wani abin al'ajabi na shirin aukuwa da ni. Sai na kira matata. Ta ce ba ni labarinka ya rayuwata. Kilomita nawa kuka yi? Na ce da ita yanzu mun yi kilomita 150. Ta ce wallahi mun yi rashin ka, in baka gidan nan duk babu daɗi. Na ce Allah ya miki albarka, in Allah ya so ina nan dawowa a jirgin rana. Ki kula da yarana, ki sumbace min susu, Allah ya kula mana da ita. Ta ce albishirinka, ai turan da ta dawo ta ce ina baba? Na ce ba ni ita. Susu ta ce baba ina kake? Na ce susu nan ba da daɗewa ba, zan dawo muku ba da jimawa ba insha Allah. Muka ɗan yi dariya. Na ce to ba mama wayar. Sai ta bata. Na ce kina da wata wasiya ne a gare ni? Ta ce fatana shine kuɓatar rayuwarka. Ban sani ba menene dalilin da ya sa damuwa ta kuso matsananta a gare ni. Na shiga zurfin tunani wanda ban dawo ba, sai ji ne direba na tambaya ta, wai shin yaranka nawa ne? Na ce masa 4, 2 maza 2 mata. Ya ce Allah ya shirya maka da su. Na ce masa amin kai ma haka. Na kalli hanya, sannan na kalli sama ina kallonta. Na kalli rana, sai na ga kaɗan ya rage ta faɗi.
Na faɗi ina mai ƙura kallo. Ya Allah, rahamarka nake nema, rahamarka nake kwaɗayi. Ya Rahman, ya Rahim. Ban aune ba na ji direba na neman izini wai yana so ya kunna sigari. Sai na ce ya kai dan uwana, kai mutum ne mai daraja, kuma ina tsammanin tattare da kai akwai alkhairi mai girma. Ya za ka yardar wa kanka ka ƙona kanka, ka ƙona kuɗinka, kuma ka tauye addininka ta dalilin sigari? Kuma a ƙarshe ba ta amfanar ka sai dai cutar da kai. Sai ya ce, ya kai ɗan halal, kamin addu'a. Wallahi na yi ƙoƙarin barin shanta cikin Ramadan ɗin da ya gabata, amma na kasa. Sai na ce da shi, kai mutum ne da Allah ya bashi iko amma ka kasa akan sigari. Na ci gaba da masa nasiha da shiryar da shi kuwa yana saurare na, yana mai nadamar shan sigari da yake yi. Bayan kammalawa ta sai ya ce, insha Allah daga yau ba zan sake shan sigari ba. Na ce masa ina mai farin ciki, Allah ya tabbatar da mu akan addini. Kawai ni dai zan iya tuna cewa na jingina kaina a jikin kofar motar ina tunani, na rasa menene yasa ni nake firgici, na rasa akan menene. Gashi ina jin damuwa mai tsanani a wannan lokaci. Kwatsam sai jin ƙara mai tsanani na yi. Gaba ɗaya ni da direba muka rikici. Na san cewa taya ce ta fashe. Sai na ce masa ya rage sauri, ka sanya alamar signal don sauran motoci su san mun samu matsala ne. Shi kuwa ko magana baya iyawa, ya kankama stiyarin motar, alamun damuwa cike da fuskarsa. Lokaci kankane motar ta hantsala bangaren dama ta burungwe, ta dinga kundin bala. Ni dai Allah ya taimake ni, ina ta faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ina jin kamar ina ɗaga muryata. To jama'a, a nan za mu dasa aya cikin wani littafin mai suna Duniyar Mutuwa kashi na 1. Domin samun Wasiya TV, wa'inda ba su danna mana alamar subscribe ba, sai su danna alamar subscribe, su danna ƙaramar ƙararrawar sanarwa, domin idan mun ɗora sabon bidiyo su sani. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode.